gaskiya ne kai da kake complain din kana magana cewa aikin addini kake zaka dauki waya ka kira wanda zan aura ka ce mishi ni karuwa ce saboda biyan bukatar ka saboda kana ganin cewa shi yake tare ni kamar kan nazo inda kake ko wani abu kan nazo inda kuke shine bari aje ai mai wannan hanya aka dauke ni aka yi mun conference call aka ce ni karuwa ce har sanadin haka a sanadin ka gashi halin da na koma social media ma da nake da a ce na yi aure na zan kasance a halin da nake ciki da ba zan kasance ina tetal batatal a titin ba da mutane za su dinga zagi na akan hakki na wanda kuma kai ne ummul aba'isin da ka janyo mun wannan kace da shi karuwa ce ni kar ya sake ya aure ni kana dattijo ka manta cewa kai ma kana da zuri'a kuma wallahi tallahi ko sama da kasa za ta haɗe kamar yadda na faɗi a baya zan sake maimaitawa ba zan taɓa yi wa 'ya'yanka mata cewa Allah ubangiji ya wulakanta su ko kuma Allah ya ɗora musu ba saboda ni kadai na san raɗaɗin da nake ji a halin da nake ciki kawai yanzu ni kadai na san irin kuncin da nake ji wanda kuma sanadiyar ka ne nake a cikin wannan kuncin in Allah ya yarda sai Allah ya bi min haƙƙina da ka kirawo wanda zan aura ka ce mishi ni karuwa ce gashi nan ba a yi ba burin ka ya cika kuma in Allah ya yarda sai ka gani ba zan taɓa wajen aka fatan taɗewa ba saboda ni ya mace ce ina burin in haihu to idan na haihu ba zan taɓa so ni ma in ga ƴata a cikin halin ni yasu ba don haka ba zan wa ƴaƴanka mugun fata ba amma kai din dai da kai min sanadin wannan abun wallahi Allah ba zan yafe maka ba yanda rayuwa ta lalace yanda nake a social media ka duba ka ga yanda na koma ubangiji Allah ya saka min kuma wai ba da bayan haka kai ne kake ikirarin barka sai ka shigar da ni kotu a matsayin mai laifi wai kotun addinin musulunci ta kauye haka na ikirarin idan ina raye in kana raye sai na yi birisin me na maka mutum na kashe ma wallahi tallahi ba a sai ni daddatti sai irin ku su tozarta ni su ga mutunci na ba ƙarya kuke yi wallahi duk abin idan kun fasa kai ni lahi in prison Allah ya tona maka asiri duniya da lahira ka ji ko. To wannan labari dai bai inganta ba, mun same shi daga wata maciya wanda ba mai karfi ba ce. Ku rubuta mana ra'ayinku a comment section, ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Mun gode.